da na subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sun da kai sababbin shirye-shiryen zarar mun dora. Ka riga da kai mana subscribe to kai like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da haka, barkanmu da ƙara sake saduwa da ku a cikin wannan sata mai albarka. Dalilin da ya fara zubo da Rahama Sadau kima a idan duniya baki ɗaya domin ta yi ɓarin zance inda take cewa ita ba budurwa bace domin an taɓa kwanciya da ita. Wannan furcin da ta yi ya ja cikuce a tsakanin al'umma inda wasu suke ce mata karuwa, mazinaciya ko izayi billahi. Ta yi kokarin ta gane da masoyanta wannan abu da ya faru da ita ba a san ranta bane. Take bada labarin wata rana ta tuwa mota za ta je gidan kawarta, sai ta ga wasu 'yan mata a hanya suna ɗaga mata hannu. Ta ta niyyar ba za ta tsaya ba sai ta tsaya. Tsayawa take da wuya, ta zo gilashi kawai sai ta an fasa mata wani a fuska. Sai farka ta ganta cikin wannan mummunan yanayi. To dalilin da ya sa ta yi wannan furcin kenan. Duka da a nan ba kawo lokacin wannan shi. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen. In ka riga da kamar subscribe to kai like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Za mu duba. Mun gode da sauraron mu.